Na fito a wannan dare, ina so zan yi wa al'ummar Hausawa albishir, kuma ina so in daɗa ƙarfafa matasa. Ina so kuma abokanan tafiyar mu 'yan tsakiyar Najeriya waɗanda suke taka rawar gani a gwagwarmayar nan. Ku riƙe gaskiya. Hausawa ku riƙe gaskiya. Duk abin da za ku faɗa ku tabbatar gaskiya kuka yi, kar ku yi ƙarya. Ko kuna son mutum in yi laifi ku faɗa. Ko ba kwa son mutum in yi adalci, in yi magana ta daidai ku faɗa masa. Kar ku ce wannan masoyina ne, wannan miƙina ne, duk wanda i ba daidai ba ku faɗe shi. Albani Zaria Bafulatani ne, amma za ku ji ina Allah ya ji ƙan Albani Zaria. Me isa? Saboda babu laifi Albani Zaria ya taka rawar gani, ya yi abin a zo a gani. To yau dai fa kar fa mu mance muna 13 ga watan 8, shekara ta 2024, kuma sunana Kaltum Alimbaji Tami. Ina tsammanin kun tuno bai fi sati ɗaya ko biyu ba na fito nan ne magana akan wata ƙungiya da ake ce mata Gizo. Akan wata ƙungiya da ake ce mata Gidauniyar Zumunci. To, na fito na kawo hujjoji, na ɗora muryoyi na kawo hujjoji akan wannan ƙungiyoyi. Ita wannan Gizo ƙungiya ce ta haɗiye ƙungiyoyi da yawa. To, su Nuhu Ɗan Maraɗi, su Sani Garba. Nuhu Ɗan Maraɗi ya san ni, Sani Garba ya san ni. Kun san ni in zan yi magana ban iya munafurci ko gugar zana ba, kai tsaye zan faɗa. Sani Garba shine shugaban ƙungiyar Gidauniyar Zumunci. Nuhu Ɗan Maraɗi shine ɗan Kanzagi. Ɗan Gwazai kenan. A lahira ladan ka wuta. To, in ba ku manta ba, wata 2 da ya wuce na fito na ce muku ina da cikakken labari a mijiyata mai tushe, cewar waɗannan mutanen suna neman miliyan 200 ko miliyan 50, kai miliyan 50 ku yaban. 200 ɗin za ku ji inda ta fito. Na yi su fitar baki, kar a ce na ce miliyan 200, miliyan 50. Duka daga jikinsu, duka daga shi Nuhu Ɗan Maraɗin har shi Sani Garban. To, ba na so in faɗi wani maganar in batta. Kun gane? Suke yawo dandalilluka, ƙungiyoyi ne zan ƙirga muku su. Kun sani ina magana ina cewa ba na ƙwaina he da zakara. Ƙungiya akwai ta 'yan Kamaru, akwai ta 'yan Chadi, akwai ta 'yan Togo, akwai ta 'yan Burkina Faso, akwai ta 'yan Senegal. To waɗannan sai suka yaɗa suka ce kowace ƙungiya ta ba da 250,000. Kun ji 200 inda ya fito, ba miliyan 200 ba, 250,000. Suna so su tara miliyan 50 su je su da Magaran su yi bikin wai ƙaddamar da ƙungiya. Waɗannan ƙungiyoyin fa sun daɗe shekara da shekaru. To kuma ina za a ƙaddamar da ƙungiyar? A da Magaran. Sarkin da Magaran ba namu ba ne, ba Bahaushe ba ne. Ina so zan ƙara muku haske wanda ba ku san Hausa ba, ko kuma ƙasar Hausa kafin a raba ta. Ɓangaren Nijar da ɓangaren Najeriya a haɗe suke. To da aka raba Nijeriya, muna da sarakuna na Hausawa a ƙasar Nijar sun fi 30. Sarakuna. Kun gane? Amma ba sarki ɗaya da su Nuhu Ɗan Maraɗi suka gayyato. Babu sarki ɗaya tak na Bahaushe su Nuhu Ɗan Maraɗi ba su gayyato ba. Ba kuma ma haka ba, shi kansa gwamnan da Magaran ɗin ba su gayyace shi ba. Kuna ji na ko? Ku matasa, abin da ya sa na ce ku bi mahaifanku, ku rabu lafiya da su, ina da dalili. Kun ga a Tawa akwai Hausawa guda 5 tsantsa a Tawa kawai. In kuka je ku Dogon Dutse akwai Hausawa su ma sarakuna kamar guda 5, sarakuna fa. Hausawa nan ma guda 5.
tsantsa Hausawa ne gaba da baya. Banda waɗansu sarakunan waɗanda suke tsibiri, layi ne ike shigo mini. Kun gane? Sarakuna tsantsa na Hausawa sun fi 30. Ba sarki ɗaya da Nuhu ɗan Maraɗi da Sani Garba suka gayyato Bahaushe, babu. Babu wani babban mutum Bahaushe ficacce a Nijar da suka gayyato, babu. Gwamnan ma na Damagaran ɗin ba su gayyace shi ba. Shi sarkin Damagaran amini ne na Sunusi Lamiɗo Sunusi. Ka duba ku ga kwikwiyon Fulani Nuhu ɗan Maraɗi, kwikwiyo na Fulani. Ku ga da munafurcin da ike so ya ɗaura. Za ku ce da da ne. Albishir ɗin da zan muku, waɗannan ƙungiyoyi da na Kamaru, da na Chadi, da na Togo, da na Burkina Faso duk sun janye, ba za su yi ba. Ba za su yi ba. Ba za su yi ba. Hausawa kansu ya waye. Kuma 'yan Nijar ɗin ma da suka ga shirin da ƙaryar da munafurcin da waɗanda za a gayyato ɗin, su ma matasan Nijar suka miƙe tsaye suka ce ba dai a ƙasarsu ba. Suka miƙe tsaye, kun ji irin abubuwan da suke faɗa. Sarkin Damagaran zai jagoranci taro. Manyan baki sun hada da Alhaji Aminu Dantata, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu, Alhaji Ibrahim Danyaro, shugaban dattawan kasuwar Sabon Garin Kano, sai Sanata Barau Ai Jibrin da kuma Hajiya Maryam Abacha, sai Hajiya Mariya Sunusi Dantata da mai girma tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Babangida, sai Alhaji Abdulsalam Abubakar, sai mai girma Muhammadu Buhari. Wannan gagarumin taro da za a yi ranar 24 Kun san na ɗora muku wancan, akwai su Sunusi Lamiɗo Sunusi, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Abba Gida duk dai gaggan Fulanin nan miƙiyanmu. Ba na so tsawo ne, shi yasa na rage shi. To abin da nake so in nuna muku a yanzu, su 'yan Nijar ɗin Hausawan tsarkakakku, alhamdulillah muryarmu ta je gabar da yamma, kudu da arewa. Duk inda Bahaushe yake yanzu idonsa akan Bafulatani yake, kuma akan karnukan Fulani irin su Nuhu ɗan Maraɗi. To ku dakata ku ji. 26 ga watan Agus a fadar mai martaba sarkin Damagaran Sultan Abubakar Sanda Umaru. 'Yan kwamitin gayyata sun hada da shugaban gidauniyar zumunci Gizo Garba Sani. Kun ji shi Garba Sani. Garba Sani na ni kwata Allah ɗan ta kefe ya san ni. Muna tattaunawa da shi a da kafin ne kunnen uwar shegu da shi. Wannan shine Garba Sani. Kai ba girin ba dai temai. Ta Ali Kasim Dallatun Damagara, Alhaji Abdulrahman Samba, sai Ambuka Sokari, sai Hajiya Nana Hadiza Sumaila, uban taro mai martaba kuma Sultan of Damagaran, mai masaukin baki Alhaji Haruna Bagayya. Allah ya bada ikon zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna 12 ga watan 8. Kuna ji wannan? Zaratanmu ne na Nijar. Nuhu ɗan Maraɗi. Ba inda za ka. Ku tsaya ku ji matasanmu na Hausa na Nijar me za su ba da ansa akan wannan maganganun da aka yi. Na farko dai ina so in ƙara muku haske. Badamasi Babangida ba a iya ma tafiya. Tafiya ya yi baya iya tafiya. Ban ɗaki sai an kai shi, amma don tsabar ƙarya an sa sunansa don aiwa mutane barazana. Dangote ƙarya suke. Dangote ya taɓa shiga irin al'amura irin wannan. Kun taɓa ganin Dangote irin wannan al'amuran ko al'amuran siyasa? Abdulsamad bai san ma ane ba. Wannan ina ba ku tabbacin labarai cikakke da muke da shi. Waɗanda za su zo taron nan Fulani ne. Sunusi Lamiɗo Sunusi da kuma gaggan Fulani na miyar ta Allah. Ƙaƙa za a danne Hausawa. Ƙaƙa za a ruguza wannan gwagwarmayar tamu. Abinda Nuhu ɗan Maraɗi ike so kenan. Da shi da Musa Garba da maƙarrabansu. To kuma tsaya mun muga, me isa ba a gayyato sarki Bahaushe ko ɗaya ba? Ɗaya tak Bahaushe ba a gayyato ba. Shi wannan sarkin Damagaran karan farautar Fulani ne. Kowa ya sani.
kuma tsakaninsu ma da Hausawa a tsakin da tsakuwa ku duba ku gani huɗan Maraɗi yadda an taɓa cire shi wanda ya cire shi kuma Bahaushe ne akwai wani abu da yi amma kun ga yanzu na huɗan Maraɗi abin da ya tafi zai yana so in nuna iyayen gidansa zai iya ruguje tafiyar mu ba za ka iya ba na huɗan Maraɗi sai dai kunya yau mun ruguza ka mun rusa ka wannan taro ba za a yi ba waɗanda kuka yi ƙarya kuka ce da sunannakin tsarkakakku sun wanke kansu daraja da mutunci da ɗaukaka ta tabbata akan ku zaratanmu ne wa 'yan Togo jinjina ne wa 'yan Nijar jinjina 'yan Nijar ma za a yi wa jinjina ta musamman ne wa 'yan Nijar jinjina da kuka ruguje wannan tafiya ne wa 'yan Najeriya jinjina ne wa 'yan Kamaru jinjina ne wa 'yan wannan Chadi jinjina ne wa 'yan Burkina Faso jinjina dama 'yan Ghana su wannan abin ba a yi da su ba su yadda ba dama yau muna da Allah na tuba ɗan gwagwarmaya har ɓargo a wannan a Ghana ai ba a yi musu wasa su to jinjina ta musamman a waɗannan ƙasashe hudu da kuka ruguza su kuka rusa su kuka nuna ku Hausawa ne ba za mu taɓa mance muku ba ku tuna duk wanda ya yi abin alheri waɗannan matasan suna rubuta shi tarihi ne ko ya la'anci mutum ko kuma tarihi ya gode wa mutum Bahaushe ya daina tafiya da ka duk abin da ake muna masu rubutu suna documentary ɗinsa don ku sani tarihi ‘ya'yanku za su yi alfahari za su yi murna a abin da kuka yi shugaban da aka ce an bashi Allah ya masa albarka na Togo da ijan ya ce ba daina di ba to ku tsaya ku ji abin da shi 'yan Nijar Hausa Nijar suke magana kun dai shi ku to ni abin da ma ban mamaki dangane da wannan taro da za a zakwa da magaram ayi ba mu ga an kira gwamnan jihar da magaram cikin waɗanda za su tarbo wa'annan mutane ba mu ga an kira wasu maye delege cikin CNSP ba kiran da za ni ga CNSP kiran da za ni ga shugabannin masu albarka ku sa idanu dangane da wannan taro da za a yi saboda kun sani ko lokacin da delegation ta saka ta Najeriya lokacin da aka yi mulki ba a bari ba su Abdulsalam Abubakar tare da sarkin musulmi na can Najeriya su gana da shugaban ƙasa ba amma ya aka yi sai aka yi amfani da Sanusi Lamido Sanusi ko san Sanusi Lamido Sanusi yana da wasu ajanda mayya da ƙasashen turai da shi aka yi amfani yanzu ka inda sarkin da magaram shi ya jagorance shi har ya kai shi inda su cani har aka bari kuma delegation ɗin Najeriya ta zo ta ga shugaban ƙasa to ya kamata a sa idanu dangane da irin wannan kun sani lokacin Baba Tanja Allah ya shi kanshi da rahama ya taɓa sauke sarkin da magaram bisa mukamin shi tare da wasu mayan zargi da ake ma sarkin da magaram lokacin tarayya da yake kun ji tare da manyan zargi da ake sarkin da magaran kun ji ko wannan shine kukuyan fulani domin shi yanzu Nuhu Damara na da ce masa ma kare bai kai kare ba kuikuyo ne kun ji dai da kunnen ku daga gurin Hausawan Nijar to ina darajar ka ina mutunci ka Nuhu Damara ba za ka iya ba da kake alwashin sai ka ruguza ni ba za ka iya ruguza ni ba domin ni ginin Allah ce kainuwa ce ban fito ba da na shirya FNDS tarayya ne aka maido shi bisa ga karagar shi ta mulki to mu wannan ba shi ya dame mu ba ƙasar mu ta dame mu duk wani abubuwan da za a yi cikin ƙasar mu ta Nijar to sai NSP ki sa idanu 100% a ga menene ake kumsawa har inda za su sauka masakin baki a sa NSP wasu delegation ta zamna tare su ta ga menene za a kulla saboda suna iya zakkuwa su cilasta ma sarkin da magaram ya zo ya yi lallashin shugabanninmu domin wata manufar da za a cuta ma ƙasar Nijar. Wannan ina son duk wani wanda yake sama rezo sosiyo ya yada wannan labari har ya zo ga CNSP. Ina mana fatan alkhairi. ‘Yan uwana wannan cuta ta ƙare wanda ake ce mana Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke mun sani Allah ya haɗa mu da uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma idan ka tsagi jinin ɗan Nijar sai ka ga jinin ɗan arewacin Najeriya. Kun ji, a nan
yana mana mutuni mu ɗan uwansu ne. Amma akwai Fulani da suke so su cutar da shugaban Nijar akan Bahaushe ne da kuma haɗin kanwa da haɗin Sulhu ɗan Maraɗi da Sani Garba. Ku ji ya ce wannan Allah ne ya haɗa mu ba wanda ya sai raba mu tabbas. To amma ai gari ya waye mun san irin makircin da Fulani suke mana mu Hausa a Najeriya ko mun san irin makircin da suke so su je su shirya su yi wa ɗan uwanmu shugaban Nijar akan Bahaushe ne. Muna da zumunci mai ƙarfi na 'yan uwantaka wanda ba wanda ya raba shi sai Allah. Ƙwarai. Wannan mun sani a bar shi bai kote. Ƙwarai. 'Yan teren ƙasa muke karewa. Yanda ka san babanka ya aihe ka tare da ƙannanka kowane sai a ba shi wurin shi. Ya ci da iyalin shi ya kare 'yan teren kin iyalin shi. Amma zumunci yana nan to haka muke da Najeriya. Zumunci yana nan amma yanzu 'yan teren kin ƙasar mu muke karewa. Ƙwarai. Ba wata cutar da za a ci da Nijar da Najeriya da muke mun sani duk ɗaya ake amma kuma 'yan teren kin ƙasa kowa na kare 'yan teren kin ƙasa. Ƙwarai muna tare da ku. Daga yanzu idan ɗan filim ya zaka Nijar ya gana da 'yan filim ba sai an kai shi inda shugaban ƙasa ba. Idan wani ɗan wasan kwaikwayo ko wani ɗan TikTok ya zaka akwai ire-iren shi a Nijar ya gana da su ya koma ya ta abin shi. Idan malami ne komi girman malami akwai manyan maluma a Nijar ya gana da su idan wa'azi za shi ya gana da su ya koma shi abin shi. Ba kowane irin mutum ana ja shi ana kai shi fada shugaban ƙasa ba. Ƙwarai. Na ce muku fada shugaban ƙasa zuciyar ƙasa ce. Bai dace ba kowane irin mutum ana kai shi fada shugaban ƙasa. Allah kare mana shi. Wannan fa abu in ba a Nijar ban taɓa ganin wata ƙasa inda aka yi haka nan ba. Yan uwa mu girmama ƙasar mu. Mu girmama fada shugaban ƙasar mu ta Nijar. Ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya kare shugaba Chani. Allah ya kare shi. Allah ya kare shi. Allah ya kare ƴan uwanmu na Nijar. Allah ya kare ƴan uwanmu na Najeriya. Allah ya haɗa kanmu Hausawanmu na Nijar da Hausawanmu na Najeriya da Hausawanmu na duk duniya Allah ya haɗa kanmu. Allah ya haɗa kan ƙabilun Nijar. Allah ya haɗa kan ƙabilun Najeriya. Allah ka kawo mana shugabanni da za su haɗa kanmu. Allah ka ruguza Fulani da suke so su rarraba kanmu su cutar da Nijar kuma da gudunmawar irin Sulhu ɗan Maraɗi. Maganar ba ta ƙare ba. Kun san ko a kotu za a ce to kina da wata saidar ga wani shi ma dattijo. Assalamu alaikum. Mun ja wani taro za a yi a da magaran wajen gidan sarkin da magaran. Babu magana gwamnati. Kuma wai da Abdulsalam da waye na Kano da wane za a zakwa taro da magaran. Kakku yadda da su wallahi. Kakku yadda da su. Billahi yi kace kasu zo kasa ga su zaman su. Ba mu yadda da su ba mu. Ba mu yadda da su ba. An ce da Dangote da wani tsohon shugaban kasa da wani tarkace. Makiyan mu na wallahi ko kakko da karan ma ne wasan ku suka yi. Ku hana ai taron nan da magaran billahi ji kakku yadda wallahi sai yarfi wallahi kakku yadda. Ba masoyan mu na ba Allah kakku yadda da su. Anan don Allah ina so zan ɗan sa muku wani abu ku ji. Kun ji tsohon nan zan maimaita muku ku yi haƙuri ku tsaya ku ji abin da Sulhu ɗan Maraɗin da suke so su yi aika-aikar a Nijar ku kwantar da hankalinku. Wannan haka yake abin fahari abin sha'awa al'adunmu 'yan ƙasar Hausa kowa ya bar gida ya bar shi kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Rai layo zanen aro ba ya rufe katara. A ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar fasaha da al'adu da wasanni ta ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar bunƙasa harshen Hausa da al'adu ta duniya mai suna gidauniyar zumunci ƙarƙashin kulawar masarautar da Magara. Na farin cikin gayyatar dukkan wani Bahaushe da mai sha'awar tarihi da al'adun Hausawa zuwa gagarumin bikin baje kolin fasahohi da al'adun Hausawa na duniya tare da bikin ƙaddamar da gidauniyar zumunci ta duniya. Taron wanda zai gudana a ranakun 24 zuwa 26 a watan Agusta shekara ta 2000. To ku tuna ranar harshen Hausa da aka ƙirƙiro ta ran 26 ga watan 8. Kun ga Nuhu ɗan Maraɗi very stupid. The same watan kwana biyu kawai irage za su yi 24-26 su gama. Kun ga sun yi wayo in suka yi ba za a gano ranar harshen Hausa da Abubakar Ribe ya fito ice su suka inganta harshen Hausa ba. Wacce in ba ku labari shekara biyu na ce a daina wannan ranar ga fa dalilan da isa
sai suka ce min ni yar shaye-shaye ce, suka ce ni maƙaryaciya ce, suka ce ni ina ci wa mutane mutunci. Sai ga Abubakar Riba ya fito ya ƙaryata su gaba ɗaya ya tabbatar abin da nake faɗa. Ku biyo ni a hankali. 2024 a birnin da magaran jamhuriyar Nijar. Za mu da abubuwa da dama a wannan taro kamar wasannin gargajiya irin su dambe, kokowa, wasannin maharba da kuma langa da kuma baje kolin nau'in abincin Hausawa da suturu da sauran kayayyakin Hausa na dauri. Za kuma a gabatar da taron ƙarawa juna sani mai taken zumuncin Hausawa da tasirin masarautu wajen samar da tsaro da tattalin arziki a ƙasar Hausa a yau. Kun ji tarihin masarautu. Masarauta shi wannan sarkin wancan ɓarawan sarkin Kudin Gobir. Ɗan ta'adda wanda yanzu yana hannun Fulanin alhamdulillah. Wannan matacin koko da ya bai Nuhu Ɗan Maraɗi ya zame masa masifa. Kamar sabon abin duniyar ɗan kaza. Ya samu ya rasa inda zai ci ta yawo da shi har abin ya lalace ya ƙasa wani izo ya ɗauke ya cinye. Abin da Nuhu Ɗan Maraɗi tsinci kansa kenan, ku biyo ni a hankali. Da masana daga sassa na duniya za su shayar da mahalarta taro ilimi. Akwai kuma ziyarori ga muhimman wuraren tarihi na ƙasar da magana. Ana sa ran halartar manyan baƙi daga ƙasashen duniya irin su Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Senegal, Togo, Ghana, Guinea-Bissau, Sudan, Amurka da sauransu. Kaɗan daga cikin manyan baƙin akwai Prime Minister Niger Alhaji. Kun san fa duk wannan garuruwan da suka faɗa duk ƙarya ne. Ƙarya ce. Wannan duka so ake a rukita hankalin Hausawa a ce akwai wani biki da ake a Damagaran. Sarki ba Bahaushe ba. Ga sarakuna sun fi 30 na Hausawa a Nijar ba sarki ɗaya da aka gayyato. Jama'a sarkin tsibiri shine a Nijar number 1 a gurin mu dai Hausawa. Ba ma a Nijar ba a duk duniya ma. Mutum mai kishi, dattijo, jinin bawa jangwarzo. Ba su gayyace shi ba. Me isaka sun kufare shi. Bara da ne ƙaƙaji na ce a canja da tabbatar cewar Fulani ne suka ƙirƙiro, sai ya ce tunda an tabbatar Fulani ne tana faɗa biyar Allah nan a canja. Ya ce a mai da shi 28. Nuhu Ɗan Maraɗi sai ya ce ƙaƙa shi ba gobiri ba a ɗaure mara gindi ba, ni bare a ɗaure min gindi. Bai ji daɗi ba sarkin tsibiri. Shi ya sa Nuhu Ɗan Maraɗi wannan shekarar ya koma ƙarƙashin wanda ba Bahaushe ba zai yaƙi wanda shi ike Bahaushe ne. To ya yaƙi ma sarkin tsibiri bare ni? Yau me yaƙi? Ye biki an ce na al'adun Hausawa. An ebo miƙiyan Hausawa. An kai gurin miƙiyin Hausawa a nan za a yi bikin. To ta ƙaƙa za ku fahimci yadda abin yake. Ku biyo ni a hankali. Lamin Zai da shugaban ma'aikatar fasaha da al'adu Alhaji Abdulrahman Ahmadu Jibo da mai masaukin baki mai martaba Sultan na da Magara Alhaji Abubakar Sanda. Baki da ƙasar Togo sun haɗa da Alhaji Suleiman Yahaya shugaban. Wannan Alhaji Suleiman Yahaya kar ku ga laifinsa. Tsarkakakken mutum ne, ya wanke kansa, ya ɗaye kansa, ba ruwansa da wannan tafiya. Wannan ita ce gaskiyar abin. Wanga na sha faɗawa mutane na ce kun ga idan akwai ku biyu ne kuke magana to ni ce ta ukunku a cikin ikon Ubangiji. A yau ɗin nan an ruguza wannan tafiyar. Ba za su je ba. Ba za a yi taron ba. Ba za a yi shi ba. Taro ba za a yi ba. Nuhu Ɗan Maraɗi na yi galaba a kanka saboda na fi ka gaskiya, na fi ka kishin al'ummata. Allah ya dafa min wannan abu an ruguza shi, an rusa shi, ba za a yi taron nan ba. Association Tarayya Togo da mai martaba Alhaji Isu Garba Kalambe, mai martaba Sarkin Zangon Anaho da Alhaji Sale Dan Merogo, shugaban rediyo talabijin na Jafar Nur da Alhaji Watara magajin garin Abu da kuma Alhaji Lawale Zaharu daga ƙasar Senegal da Alhaji Ali Uwaisu shugaban ƙungiyar Kulab Zumunci Senegal da Alhaji Suleiman Adam Manna shugaban Arewa Community in West African Countries ƙasar Guinea-Bissau tare da jagoran Hausa da ke ƙasar Kamaru Alhaji Ali Bashir tare da shi wannan Alhaji Ali Bashir da rakiyar Baban Lami. Baban Lami ka ji ciwo, ka je ka nemi sana'a Baban Lami. Kana magana lub ahe gayyar tsiyacce. Shi wannan Ali Bashir uwarsa ba Fulatana ce. Dama shi ya sha nonon Fulani duk wanda zai ba mamaki. Ku kai mar odiyon ni ce Kaltum Alim Bajitami.
kiyar shugaban dandalin Hausawan duniya Abubakar Baban Lami da kuma shugaban kungiyar asusu Chadi Alhaji Hussein Mahama da manyan baki daga Najeriya irin su Alhaji Atiku Abubakar, Honorable Abdurrahman Suleiman Kawu Sumaila, Alhaji Dahiru Barau Manga, Alhaji Injiniya Dr. Sirajo Yazid Abukur da Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a gwamnan jihar Kano Abba Gida da mai martaba sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi da mai martaba sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar da mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli da Farfesa Salisu Ahmad ya kasai da kuma manyan baki daga sassa daban-daban na Atiku Abubakar, Sunusi Lamido, Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba Riga-riga. Wai ku duba ku ga sarkin Daura da bai san inda kansa yake ba, aka kawo sunansa aka yaɓa. Daidai don a yaudare ku a ce akwai Hausawa a ciki. To Nuhu ɗan Maraɗi ka ɗauka za mu ƙudin da ne hannu mu ƙyale ku yi wannan taron? Ai, ba za mu ƙyale ku ba. Ai tafiyar ta wuce duk inda kake tsammani. Hausawa tsarkakakku sun fara kishin al'ummarsu. Wannan kunnen ka ga gangan jikin bai zo ba. Kai da kanka Nuhu ɗan Maraɗi wata rana dandalluka sun gagare ka. Saboda za a samu tsarkakakkun Hausa abinda ake tattauna ba za ka iya haƙuri ba wai korar ka za a yi ba kai da kanka za ka fice. Da kanka za ka fice saboda 'ya'yan Hausawa sun taso. Tsaya in sa maka dattijo ka ji abin da ike faɗa akan waɗannan sunannakin da aka ce za su zo Nijar against ɗin shugaban Nijar akan Bahaushe ne. Suna baƙin ciki da shi domin an yi juyin mulki an kawar da Bazin karen farautarsu. Wanda an tabbatar uwar Bazin Bafulatana ce, matarsa Bafulatana ce, ubansa kuma ɗan Janjaweed ne ba wani Balarabe ba ne. 'Yan Sudan ne suke ta faman tiliniya da ai Balarabe babu wani Balarabe ba a Sudan. Nan ce ne na banza. Bazin ɗan Janjaweed ne. Yawwa. Nuhu ɗan Maraɗi ka kashe kunne ka ji. Da kai da Adam Abashe, Nuhu ɗan Maraɗi Adam Abashe yana nan kalau ka gayar min da shi, amma dai ku tsaya ga wani ɗan saƙo. Assalamu alaikum. CNSP. Mun ja wani taro za a yi a da magaran wajen gidan sarkin da magaran. Babu magana gwamna. Kuma wai da Abdulsalam. Da waye na Kano da wane za a zakwa taro da magaran. Kakku yadda da su wallahi. Kakku yadda da su. Billahi yi kace kasu zo kasa ga su zaman su. Ba mu yadda da su ba mu. Ba mu yarda da su ba. An ce da Dangote da wani tsohon shugaban kasa da wani tarkace. Makiyan mu na wallahi ko kako da kasan ma ne wasan ku suka yi. Ku hana ai taron nan da magana billahi wallahi. Ya hannu baba. Ba masoyan mu na ba Allah hakku da su. Mun yadda. Abin da zai kifar da mu ɗaya suka faɗa billahi kakku da su to kasa. Kakku yadda wallahi. Ina ba ku shawara. Wallahi ji kakku yadda da su. Ya. Ba mutanen kwarai na ba. Suna kokarin sai sun gaba a kasar Ghana. Ka su shigo kasar mu su tsaya can su tsaya sun shawar su. Suna sun ka tattara da ƴan tawaye da sauran sun kasar su. Mu yasa za ku wurin mu. Mu yasa za ku su muna. Su wada tura da cikin kasar tanta su ƴan gaskiya. Su wada tura da cikin kasar su. Kakko da su ta wata ran zandar wallahi. Ko san ma kicin da su gama tanje Allah kuma suna ha. Ba wasu bana suna. Suna ba wasu bane suna. Kakko da su wallahi. Kasu to zandar kenan. An taba taro ba gwamnan jiha cikin taro a tattaro masu kuɗi da tsohon shugaban ƙasa da tsohuwa kuma babu zancen gwamnan jiha ga wurin ko san ba gaskiya ta ba ko wata makarƙashiya ta makaru ce wallahi tukutun gwila ta kakko da su. Baba sannu. Matasa 'yan gwagwarmaya na sa wannan audio don da waɗannan maganganu don ku ji ne. Kun ga al'amuran Hausawa ya canja. Kwaɗayi zan zo ma ku zama 'yan barandan Fulani. Haka za ku tsinci kanku a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Hausawan duk duniya tare muke aiki kafaɗa da kafaɗa. Wannan biki mun ruguza shi mun rusa shi. Haka za mu ruguza duk wanda ice zai cuci al'ummar Hausa ba fa kanan na ɗaya hannun mu fa za mu yi ba. Ubangiji yake jagorancin tafiyar mu duk wanda muka ji a duniya Bahaushe ne za a yi taro. Fulani za su taru da kuma a ce wai taron na Hausawa ne kuma Fulani. Don a ci gaba da mulkar Hausa, a ci gaba da kashe su, a ci gaba da yanka su, a ci gaba da kore su daga ƙauyukansu. Irin su Nuhu ɗan Maraɗi sun tafi kwandon sharar tarihi. Nuhu ɗan Maraɗi, da kamar ka a riƙe tsakaninka da Allah al'amuranka da Allah bai ƙasƙanta ka ya wulaƙanta ka ba. Da kai da Adam Abashe a yanzu dai, kowa ya san ba ku da daraja, ba ku da mutunci. Kowa ya san su Sunusi Lamido Sunusi kuke wa aiki.
ga gaskiya nan ɓaro-ɓaro ta fito. 'Yan Nijar sun ce ba sa son ku, kuma mu kuma mun ruguza ku mun rusa ku. Allah isaka wa 'yan Togo, Allah isaka wa 'yan Kamaru, Allah isaka wa 'yan Chadi, Allah isaka wa 'yan Burkina Faso. Allah isaka muku da alheri. Sunannakinku da duk wani abin da kuka yi, wallahi za ku ga littafi mun buga da ranar da abin da kuka yi. Wallahi za mu buga, in alheri ne in sharri ne, ba za mu ƙara barin tarihin Bahaushe ita tafi ba. Abdulsalam Bagimbe ya zama zakaran gwajin dafi. Ba za mu bari a maimaita Abdulsalam Bagimbe ba, bi iznillah a ƙasar Hausa. Allah ka dafa wa ƙasar Hausa. Hausa na ya ishe ku izina. Kwaɗayi, son girma, munafurci, neman gindin zama, kishi da ɗan uwanka ka ruguza shi wai akan shi ana jin sa kai ba a jin ka, duk ba zai kai ku ba. Duk wanda kuka ga mutum ne mai kishi, ku ƙaunace shi ko baya son ku. Ni yanzu duk inda Bahaushe yake mai kishi ina son sa. Wa'annan 'yan ƙasashen nan duk ban san su ba, nake musu albarka. Ba wanda na sani a cikin su. Amma na san rawar da muka taka muka ruguza. Nuhu ɗan Maraɗi, mun ruguza tafiyar ku, mun ruguza. Shi sarkin da Magaran sai dai ebo fulanin amma ba dai da waɗannan tsarkakakkun Hausawan namu ba. Wannan yanzu muka fara ni da ku, ƴar ɓaro-ɓaro ce, yaƙar ku zan. Na ce dama sai na ruguza wannan ƙungiyar taku ta garkuwa. To sai kuka batta kuka tafi gizo-gizo. To gizo-gizo, to garkuwa ma an ruguza ta, bare gizo-gizo banda shashancin ka Nuhu ɗan Maraɗi. Mu kwana lafiya.